Assalamu alaikum warahmatullahi barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje a cikin wannan bidiyo akwai dan uwa da ya tashi yin withdrawing sai yake tambayan yanda ake withdraw saboda ya ga yana bashi matsala. Gashi yanzu balance din shi ya kai 6.7 kuma minimum withdraw $5 ne amma kuma da yazo zai withdraw gashi ya shigar da 6.7 amma anan wurin sai yake sa mishi cewa specify your USD TRC20 wallet for withdrawal in your profile. Wato a nan wurin yayi selecting cewa zai yi withdrawing USDT TRC20 ne to sai suka ce sai yayi specifying a cikin profile din shi, so zai nuna mana yadda ake specifying din inda zaka je ka shigar sai ka sa a profile ɗinka sannan ne zaka zo ka yi withdrawing, sai ka sa wallet din da zaka ke receiving a profile ɗinka. Zan je nuna mana yanzu insha Allah. Idan ka shigo cikin dashboard ɗinka na Vilari zaka je gurin wannan menu icon din ne, wannan menu icon idan ka shiga wurin zaka ga akwai wurin setting, saboda haka sai ka shiga wurin wannan setting din. Idan ka shiga wurin setting zaka ga withdrawal wallet ta Bitcoin kake so zaka rika withdrawing ko Ethereum ko Litecoin ko Dogecoin ko Tron ko BEP20 ko kuma BUSD ko TRC akwai USDT akwai TRC20 akwai ERC20. So amma mun sani cewa TRC20 ta fi saukin charges, akwai Bitcoin Cash ma, saboda haka ga sunan dai duka wanda kake so da kake withdrawing da shi. Yanzu zamu yi amfani da USDT TRC20 din tunda ita ce ta fi saukin charges da sauransu. Saboda haka let's say misali Binance kake so a rika tura maka sai ka je cikin Binance ɗinka. Idan ka shigo Binance ɗinka misali dashboard zaka je wurin wallet, in ka je wurin wallet zaka je wurin deposit, in ka je deposit din nan sai ka yi selecting USDT kake so zaka yi depositing, zaka dauka wallet din ne sai ka zaba TRC20 a nan wurin. Ina TRC20 kun ga TRC20 sai ka shiga sai ka yi copy din wallet din. Idan ka yi copy din ta shikenan sai ka je sai ka zo nan wurin, nan ka dawo cikin dashboard cikin wurin kenan da ka shigo a cikin ita Vilari sai ka zo ga TRC20 nan gurin. Haka idan wallet din mata Trust wallet ne kake so ka yi amfani da ita zaka je cikin Trust wallet ne ka dauko. Saboda haka in ka dauko ka zo ka saka ta sai ka tafi sai ka je sai ka ce save. Saboda kana cewa save gashi nan your payment details have been successfully updated. Saboda haka balance ɗinka yana kaiwa minimum withdraw kawai sai ka tafi. Already yanzu shikenan kai saving wallet ɗin da zaka ke withdraw da ita. To balance ɗinka yana kaiwa minimum withdraw idan ka zo nan wurin menu za ga akwai wurin withdraw. Gashi nan withdraw fund. Saboda haka sai ka shiga wurin wannan withdraw fund ɗin. Idan ka shiga wurin withdraw fund zaka zo sai kai selecting me kake so zaka yi withdrawing. To wanda ka saka wallet address ɗin shi shine zaka yi withdrawing. Misali yanzu muna so zamu yi withdrawing TRC20 ne tunda shine muka yi register da shi a profile ɗinmu, saboda haka sai ka sa adadin da zaka yi withdrawing. Misali let's say abinda zaka yi withdrawing $5 ne, kana sa wannan $5 din da shine minimum withdraw, misali kawai sai ka ce submit withdraw. So kun gani sun ce you are not enough funds on your withdrawal balance ina ba enough funds inda zan yi withdraw. So haka ne ake yin withdraw, kamar shi yanzu da yake da wannan 6 point wani abu a cikin wallet din shi insha Allah yanzu yana yi zai. Ga wanda suke sababbi ne a can lamu mai albarka muna roƙon su danna mana subscribe su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun dora.